Kauna ke ce muradin zukata idan ba muke to yaya wace zanar rayu. Ke ce muradin kauna ko ya sani. Hausawa sukan ce ran zane ta ranar gini. Kaunar ki ta shiga ruhi na ciki ta gini. Maryam, ban san adadin son da nake miki ba. Kawai dai na san babu abin da zai iya raba da ke har zuwa ƙarshen rayuwata. Lokuta da yawa zatona gaskiya yake zama. Tun ganin farko da ne miki nisa a raina za mu yi soyayya da ki, kuma ma zan aure ki. A lokacin da ka shigo cikin rayuwata na ji tsoron kada ka raunata zuciyata. Amma a yanzu da na same ka ina jin fargaban rasa ka. Maryam, kin zan cikin baitukan waƙan da zuciyata ke rerawa a kullum, wanda a duk lokacin da na ji su nikan ji dukkan damuwata na gushewa. Maryam, tabbas ina jin na kamu da sanki. Abdul, idan da a ce wasu za su tambaye ni wanda nake fatan zan aura, amsan ba za ta wuce kai ba. So shine abu mafi tasiri warkar da kowane irin ciwo a cikin zuciya. Kuma shi ke sa mu jinkanmu a matsayin wasu mutane na musamman a duk lokacin da muke tare. Na gode wa Allah wanda ya bani kai a matsayin mijin da zan aura.